ta ce marhaba da zuwa gidan Jalila Nasir matar Abdulhakam. Ni'ima ta balla mata harara ta ce ƙarya dai ba kyau. Taɓa baki ta ce da Allah matsanin ke har kin isa na miki ƙarya. Ta zo mu je ki gane ma idanuwanki abin da za su ishe ki shaida. Binta ta a baya suka shiga ina room inda ta gane wa idanuwanta enlargement ɗin hotunan su da suka yi da su ke makale a kowane site ɗin falon. Da mamaki Ni'ima ta kalle ta ce an je da gaske yake yi. Ta ce ko ma dai wasa ne ai gashi kin ga evidence kuma the society is not blind. Iyaye na ma haka samun wuri suka yi suka zauna. Ni'ima ta ce girlfriend kin bani mamaki. Ashe zaki iya yin aure ban sani ba. Murmushi dai ta ce ke ai shine lokacin nan da na shiga damuwa a school har na daina ma kowa magana. Kuma ke banza ce na san ki da ƙaiƙayin baki sai ki je ki faɗa ma wasu. Ni kuma bana so kowa ya sani. Kiyawa ce kaɗai ta sani sai ke. Shiru ta ce amma wannan kamar uncle ɗin nan naki mai zuwa ɗaukar ki. Ta ce ki fa daina cewa uncle ɗina mijina dai. Ta ce amma kin san 'yan class ɗinmu nawa ne suke son guy ɗin nan har da Miss Anisa fa. Kwafata ta ce Allah ya ba su sa'a saura kuma na ji labari a school cewa ina da aure. Ni'ima ta ce kin fai na iya kuɗinki. Ki je ki kawo min abinci don ni yunwa nake ji. Da roƙon Allah Ni'ima ta samu Jalila ta dafa mata indomi da cewa ta sai dai ta shiga ta dafa da kanta. Sai da suka yi sallar azahar suka huta sannan suka fito gidan. Trekking suka yi zuwa bakin hanya don samun abin hawa da zai mayar da su school duk da sun so su makara. Kwanci tashi kwana nesa. Haka ne har suka kammala exam ɗinsu saura jiran sakamako. Sai kuma jam da ta rubuta cikin ikon Allah ta samu fiye da mark ɗin da ake buƙata. Sosai ta farin ciki tana so ta karanci economics a Ahmadu Bello University Zaria. Bayan ta kammala exam ɗin WAEC da kwana 9 wanda ya zo on a Saturday, Abdul ya buƙaci da ta koma Kano saboda yadda Umma ke kira kullum tana tambaya yaushe za ta dawo. Haka ma Intisar da yaran Aunty Safiya. Ko da ya same ta da batun komawar ta nuna masa ƙin amincewar ta tai. Lallashin duniya ya mata amma ta iya da ya tambaye ta yanzu to ya kike so a yi. Za ki ci gaba da zama a gida ne kullum idan na fita ke kira ni ki ce ke tsoro kike ji. Ta ce a ni gidanmu nake son komawa. Ya ce amma ba nan bane gidanki ko. Ga gidan da ya kamata ki zauna tun a Kano. Ta sake ce a'a ni gidanmu nake son komawa. Ya ce amma fa ke kika yi wa Umma alƙawari da kin gama exam za ki koma. Ta ce to ai saura ne ko bar riga na gama ba. Sai nan da 2 months za ku fara ne ko kuma ke ma kin sani. Ta ce ina sani mana amma ni gidanmu fa zan koma. Cikin fushi ya ce to ba za ki ba. Kano za ki koma. Daga haka ya wuce ta bar bedroom ɗin. Yana fita ta ɗaga waya ta kira Momi cikin girmamawa ta gaishe ta sannan ta ce Momi da zan zo gida ne fa. Momi ta ce lafiya dai ko ta ce lafiya lau. Dama ina so ne in dawo shine ya ce wai a'a ba zan zo ba sai dai na koma Kano. Ta ce to Jalila mai zaki zo ki a nan tunda mijinki ya ce ga yadda yake so. Ba sai ki yi masa biyayya ba. Last week ba kin zo ba ko so kike kullum ki yi ta bin hanya. Ta ce Momi ba haka bane. Momi ta ce ko ma dai yaya ne ki daure ki yi wa mijinki biyayya. Ki tafi can din Allah ya albarka. Ta amsa mata da amin daga nan suka yi sallama. Kifa wayar ta akan cinyarta tana tunanin abin yi. Sai ta ji kawai tana so ta je ta ga gidan Fadila. Duk da ba abin da za ta faɗa mata, da ta san yadda ake neman sanadin da zai sa namiji ya kori mace ta tafi gidansu da yau sai ta nema a wurin Abdulhakam. Dan kawai ta sauwaƙe mishi taimakon da ba a san ran shi yake yi ba. Ta ɓure mishi tai akan dole sai ta je gidan Fadila. Da daren ranar bayan ta kira ta shaida mata zuwan su. Ran Abdul ya mata ɓaci amma ya ga ran shi ƙara ɓaci zai yi idan bai kai ta gidan Fadila ba. Saboda yadda take nema ta dinga yi masa kuka every second. Haka nan ya je ya kai ta suka sha hira. Shi kuma yana waje yana jiranta. Har ta gama sannan ta fito. Fadila ta yi mata godiya sosai don da wuya su sake haɗuwa sai an daɗe. Don ita Jalila washe gari za ta wuce Kano. Ita kuma cikin kwanaki masu zuwa za ta bar ƙasar. A daren ranar ya sa ta haɗa kayanta saboda yadda ta bashi haushi. Ita koko a jikinta haka nan ta haɗa ta koma ta yi kwanciyarta. Ko sai da safe ba ta yi masa ba. Tana jin haushin shi. Shi kullum sai dai ta je gidansu amma ba za ta je gidan iyayenta ba. Washe gari da wuri suka fito gida kamar an kore su. Ba irin roƙon da bata yi masa ba akan ya bar ta je ta yi wa umman Fadila sallama amma ya hana ta. Haka nan ta haƙura ta shiga mota. An embarked on the journey. Driving ɗinsa yake yi tamkar ba mutum a cikin motar don tunda suka shiga bai sake ko kallon site ɗinta ba. Ita ma haka. Shiru ta masa sai da suka kusa Zaria sai ga call ɗin Rahima. Dan ya ƙara ɓata mata rai sai da ya samu gefen hanya ya fakin sannan ya fikin. Gaisuwa irin ta masoya suka yi sannan Rahima ta ce Abdul wai kana Kano ne? Ya ce a'a amma da ina hanya wani abu ya faru ne? Ta ce a'a. It's urgent dai dama.
ya ce to shikenan insha Allah ga annan zuwa. Daga haka suka yi bai. Yar murmushi ya saki sannan ya kalli Jalila da ta jinginar da kanta da backrest ta rufe idanuwanta. Ya ce wayar kifa. Banza ta yi masa kamar tana bacci. Ya sake cewa wayar kifa. Nan ma bata amsa shi ba. Ya ce da kefa nake yin. Da Rikinas cikin voice ɗinta ta ce please let me be. Bai sake ce mata ko uffan ba. Haka ita ma har suka isa Kano. Gidan iyayen shi suka wuce kai tsaye don ba abin da zai kai shi gidansu. Farin cikin Umma baya boyuwa, dan rungume ta tana ta mata sanni da zuwa. Tana jin daɗin treatment ɗin. Ɗakin Intisar ta wuce da kayanta ta ajiye sannan ta koma falon Umma. A gefenta ta zauna kusa da kafafuwanta ta gaishe ta with a tutti grin. Haka ma Umman. Sannan ta ce Umma Abba fa. Umma ta ce ai baya nan yanzu, yana kasuwa. Ta ce okay to Intisar fa. Ta ce na aike ta ne yanzu zaki ga mata shigo. Gaba ɗaya mata manta da Abdul da suka zo tare sai da ta ji sallamar sa. Cikin ladabi ya gaida Umma. Suna cikin gaisa sai ga Intisar ta shigo da sallamar da bata karisa ba da ta hango Jalila. Wani ihu ta saki ta je da gudu ta rungume ta. Nan take suka bar falon suka koma ɗakin ta. Akan gado suka zauna. Intisar gaba ɗaya ta kasa rufe bakinta saboda tsabar murna. Ta ce dama ina ta expecting zuwanki. Ta ce ai fa ya jam ɗinki. Ke gaba ɗaya ma wayar ki bata da amfani. Ta ce batiri ɗin ne ke da matsala amma Umma ta ce za ta siya min sabo ai. Ta ce to auta. Zaman su suka yi anan suka barke da hira kamar zubar kanya. Abdul ji yake yi kamar ana mintsininsa a gidan, duk ya kosa je ya kira Rahima ya ji me kiran me take masa. Bai hada 2 hours ba ya miƙe ya nufi ɗakin Intisar. Daga bakin kofa ya tsaya daga labulen ya kalli Jalila ya ce ke zo nan zan wuce. Banza ta yi mishi ta ci gaba da surutunta. Intisar ta ce ya Abdul na kiran ki fa. Dago kai ta ce ahu sannan ta tashi ta wuce suka fita tare zuwa compound. A bakin motarsa suka tsaya ya ce zan wuce. Ta ce Allah kiyaye hanya. Ya ce ba wani abin da yake bukata. Ta ce babu. Tanke ya kirga ya miƙa mata ya ce in kes idan kina son wani abu. Girgiza masa kai ta ce a'a ka bar shi na gode ma. Kallon ta yi for same second ya ce ai ba roƙo na kika yi ba. Ni na ga dama na baki. Ta ce I don't need your money. Kai ka tafi Allah kiyaye hanya. Kwafa ya ce kin ma kanki ai. Daga haka ai shigewarsa mota. Mai gadi ya buɗe masa gida ya tafiyarsa. Ita ma ta shige cikin wurin Intisar ta sun dai gidan su da Hima za shi. Kuma it no more bother her to know that. Tana dai jin zafin hakan. Ji ta yi kamar ta faɗa wa Intisar amma sai ta batar saboda kar ta gane kishi take yi. Bugu da ƙari kuma ta tsani labarin yarinyar. Haka nan ta ɓoye damuwar ta suka ci gaba da hira. Nan ta kira Umman Fadila ta shaida mata tafiyar ta sun tafi da sassafe ne shi yasa bata shiga ta yi mata sallama ba. Sannan ta kira Momi da Kiyawa suka gaisa. Ko dai isa gidan su Rahima tarba ya samu na musamman. Abinci kala-kala aka yi domin shi da Dinin. Sai da ya fara shiga take gaisa da Umman ta sannan ya dawo falon baki inda ya saba zama su yi hira. Cikin kwalliyarta na English waya ta shigo falon. Ta zauna tana fesin ɗin shi. Ta ce barka da zuwa honi. Na ce barka dai baby. Ta ce ya hanya. Yara zama ya ce mun baro ta. You look kayi kyau sosai. Murmushin jin daɗi ta ce na gode. Ya ce ina sauri ne kuma kin ce abin yana da muhimmanci shi yasa na biyo na ji kamar kafin na wuce. Ta ce oke dama a gida ne aka yi min magana aka ce na ce maka ka turo. Kunnuwansa nauyi suka yi masa kamar an aza masa dutsen dala. Yana kallonta da mamaki ya ce in turo fa kika ce. Ba da fuska ta yi ta ce mene ko ka fasa auren nawa ne kuma. Murmushi ya kirkiro ya ce a'a. To ta ce dama shine maganar. Babban albashir kenan. Murmushi mai fassara biyu yana girgiza kai ya ce haka ne baby. Ta yin abincin ta yi masa amman gaba ɗaya ya nemi afatar ɗinsa ya rasa saboda bada'alar da zai fuskanta. Ruwa kawai ya iya sha tashi ya ce mata zai wuce dama ya riga ya faɗa mata yana sauri ne. Har bakin motarsa ta yi masa rakiya tana wani takwalkwasa don tsabar jin daɗi. Shi kuwa gaba ɗaya ya ɗimauce. Tunanin wa zai tunkara da maganar ƙara auren shi yake yi. Na farko dai ya san ko girwa ke sha ba zai tari mahaifinsa da maganar ba. Na biyu kuma ko sita yake sha ba zai je ma Umma da maganar ba. Bare kuma yadda take nuna a Jalila tsantsar so buga tawil da yayi da ƙarfi saboda ɓacin rai. He has been yearning to get married to her. Amma yanzu gashi lokaci yayi kuma abin yana nema ya ɓaci. Nan take ɗau wayar sai ya kiran namban Khalil. Bugu ɗaya biyu ya ɗauka ko gaisa bai ba su damar yi ba ya ce baban Tima kana gida ne ya ce a'a lafiya dai ko. Ajiyar zuciya ya ce lafiya ba lafiya ba ina so za mu yi magana ne. Ya ce to yanzu dai ina kasuwa wurin Abba ne kana ina ne kai sai na zo na same ka ko za ka zo ne ya ce a'a
It will be safer idan kai zaka zo. Mu haɗu a kusa da Lujaina Bahrain's Palace. Na kusa ƙarisa wurin. Khalil ya amsa masa da to, ya yi hanging up. Sai da kusan minti 7 da isa sannan Khalil ɗin ya zo. Yana hango shi ya gaggawar fitowa daga motarsa suka koma motar Khalil ɗin. Khalil ya dube shi ya ce ya aka yi. Abdul ya ce wallahi wani al'amari da ya taso min. Ni ban san ya zan yi ba yanzu. Na san ba kowa bane zai fuskance ni. Khalil ya ce ina jin ka menene? Ya ce aure nake so zan ƙara. With more a gap. Khalil ya kalle sa ya ce aure. Aure fa kace Abdul haka. Da watan ka nawa ne da yin auren? Ya ce ka gani abinda kowa zai fahimta kenan. Ya ce ta fahimtar da ni. Abdul ya ce kaga wannan yarinyar Rahima ita ce wacce na fara so. Kuma shekarar mu 7 fa tun tana JS muke tare. Har lokaci ya zo ta kammala secondary school ɗinta. Na nuna mata ya kamata yanzu a ce mun yi aure. Sai ta ce iyayenta ba za su bari ba sai ta je ta yi digiri ta kammala. Haka nan na yarda na amince idan ta kammala ta dawo sai mu yi auren. Amma before then sai na haɗu da wannan yarinyar Jalila. Ita kaga taimakonta ne na aure ta, duk da bana tunanin sai na baka labari saboda shi labari ne mai tsayi. To make things short, tausayinta ya rufe min idanu na aure ta. Times ɗin gaba ɗaya na mance da wata Rahima. To daga baya muka ci gaba da Katsin har ta dawo ta san ina da aure, ta zo ta fushi yanzu shine ta haƙura ta ce na turo iyayena. Numfasa Khalil ya ce yanzu what are you up to? Ya ce shine ai ni ma ban sani ba. Ya ce amma su duka biyun kana son su? Ya ce a'a ita fa Dalila na faɗa maka taimakonta ne. Khalil ya ce shikenan idan aka yi taimako ba a so. Ya ce bro forget ni na faɗa maka Rahima ce wacce nake so. Ya ce dan bai kamata ka ƙara aure ba yanzu dan Alhaji. Abdul ya ce and why? Khalil ya ce saboda ba za ka iya yin adalci a tsakaninsu ba. Da ma dai duka kana son su ne to shine zan ce maybe ka iya kamanta adalci a tsakaninsu. But if you still insist, you can still move on and get married again. Abdul ya ce to ai shine ban san wanda zan tunkara ba for now. Na san su Umma ba za su taba approving ba. Shine nake tunanin ya zan yanzu. Murmushi Khalil ya ce kai dai kawai ka ce kana neman mai goya maka baya, ba wai wanda zai fuskance ka ba. And I got your back. Murmushi shi ma ya ce thanks. Khalil ya ce abin da zai fi maka sauki yanzu shine ka je ka samu baban Tarauni ka faɗa masa halin da ake ciki. I will talk to that anyway. Ita ma Umman zan yi mata maganan ko kuma na roƙi Safiya ta yi mata. You know this woman stuff sai su. Godiya yi masa sosai sannan suka yi sallama. Abdul ya kama hanyar gidan baban Tarauni. Baban rashin sa'a Abdul ya tako don ko an yi rashin sa'a baban Tarauni baya nan ya yi tafiya. Ya je Jigawa sai nan da kwana 2 zai dawo. Haka nan ya juya ya ɗauki hanyar Kaduna yana ta tafka da warwara a zuciyar shi har ya isa Kaduna. Da daddare bayan ya sha black tea ya shirin bacci ya tuna da Jalila. Yana musun ɗinta sai ma da ya kalli gadon da ya gani ya masa mungun faɗi. Murmushi ya haye gadon sannan ya ɗaga wayar shi ya kira ta. Lokacin suna tsaka da hira da Intisar a bedroom ɗin Umma. Fuska ta taɓe da ta ga call ɗin sannan ta sa wayar a silent suka ci gaba da hira. Ci gaba da kiran namba ɗinta ya kira Intisar da Allah ya taimake shi tana da caji. Saboda daɗin surutu sai da call ɗin ya kusa tsinkewa sannan ta yi fikin tana faɗin hello ya Abdul. Ya amsa mata da na'am a taya kike. Ta ce lafiya lau. Ya tambaye ta ina Dalila ko ta yi bacci ne. Ta ce a ga tana a bata ne. Ya ce i ba ta mana. Ta miƙa mata tana faɗin ga ya Abdul. Sai da ta yi tsaki a ƙasan makogaranta ta amsa wayar ta ce ina ji. Ya ce ina kika shiga ina ta kiran ki baki yi fikin ba. Matsa lips ɗinta ta ce hira nake yi da Intisar. Ya ce ya yi miki kyau lafiyar ki kalau dai ko ta a fuska ta ce ka damu ne. Ya ce ni dai ban san yadda aka yi irin wannan mugun rainin ya shiga tsakanin mu ba Jalila. Cikin damuwa ta ce to Amir dan Allah ka damu da ni ne. Baka damu da ni ba to ba gashi na zo inda aka damu da ni ba. Umma tana kula da ni ka gama Intisar ita ma tana so na. Ya ce to yanzu kuma me ya kawo wannan labarin? Ta ce a'a kawai dai ina so ne ka san akwai masu so na. Ya ce ni ba na son kike nan kike nufi. Ta ce wannan kuma kai zaka faɗa ai Amir. Ya ce to dama na kira na ji lafiyar ki ne a matsayina na mijinki. Dariya ta ce to mijin Jalila sai da safe. Ya ce to ki gaida Umma. Kallon Intisar da ta kafe ta da idanu ta amshi wayar. Ta amsa tana faɗin ke yayan namu ne kike wulakanci haka? Jalila ta ce shi ma haka yake min ɗazufa. Taɗi za shi da ya zo ya kira ni da zai tafi. Intisar ta ce to me yasa baki faɗa min tun ɗazu ba? Ai wallahi da na haɗa shi da Umma. Ta ce manta da shi ya je ya yi auren ai ita yake so. Ta ce to ke fa? Ta ce manta shi dan Allah mu yi hirar mu. Bayan sun gama wayar da Dalila ya kira Rahima suka fara hira har da na sanin kiran ta yi saboda yadda ta kwazazzabe shi akan maganar turo iyayensa saboda har lokacin
He was not saying anything. Ya ce mata, baby, ba za ki gane ba ne yanzu. Komai fa a hankali ake yi. We can't rush into this marriage. Ta ce, which rush again? Shekarunmu nawa muna tare. Ya ce, amma kin san dai ban daɗe da yin aure ba. Yanzu sai na san yadda zan yi, sannan zan faɗa wa iyayena. That's even if they might approve of it, Rahima. To mahi saurare. Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda. Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matukar kamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai ke ban gane ba. Wadda ba mu je din ba sai ke mana bayanan kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kinna fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A takaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga cikin. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk sauran nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian oat ne da su Burmi oat. Shi kuma wannan kamfanin a India yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shukawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai ko idan haka ne ƙawata, lallai ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai sayan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo. Yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban. Suna da turaruka kala-kala gabata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙarai. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko tsari. Mun gode!